Kai daga jin abin da iyayen wannan yaron suke cewa, kai ka san a gurin iyayensa ya gaji rashin tarbiyya. Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan voice din wanda mahaifiyar yarinyar nan ita ta yi voice din ta faɗi ta je gidan su yaron, amma ga abin da iyayen yaron suka ce. Sannan kuma in ba rashin tarbiyya ba kai irin wannan abin har ka iya kunnawa mahaifanka su gani. Ku tsaya ku saurara. Kuma wallahi tallahi a kan bidiyon da suka yi da yarinyar, wallahi tallahi kowanne bidiyo idan ka lura sai dai in wani abin yi mata, sai dai in wani abin yi mata kamar sai dai in blackmailing ɗin ta yake so yayi, shine yarinya take kai kanta, amma duk ba a san ran ta yake mata gaba ɗaya ba. Sai aka saurari voice din har ƙarshe da Allah. Kaga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Nace mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Tace in tana nan sai ki kira ta kici. Sai na kira ita yarinya na tambaye ta. Ina ne kika aka dauke ki hoto tsirara ake, tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji, tace eh. Wa ya gaya miki? Tace wata yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace bata san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Nace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi nace bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman, nace ta yi min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, nace to na zo ne in tambaye yaron ki ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa. Sai ta kirayo shi, sai na tambaye shi, nace ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai yace a'a ba ta mishi komai ba. To ba ta maka komai ba, me yasa ka dauke ta ka kai ta har Phoenix hotel? Ga ta na yarinya kamar wanda zai ta bugu, a shaye take ko amine ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16 da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taba sanin tana da wannan hali a rayuwa, ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarin nan wallahi ya ga hoton nan wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi, sai ya dauko wayar shi sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwar sai ya nuna mana. To bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu bane, ke hajiya kawai ki tafi yau tare mu ruwa juna a ciki, ba wani abu ne tunda ba wai ciki yayi mata ba. Nace kai wurin ka ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala. To hajiya ki daidai kawai, kin gane ko Allah ba mu sa a ki daidai mu kowa ruwa juna a ciki. Sai na wucewa ta. Ina fita rai na. Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe. Wallahi karuwa ce. Mata sun yi kuka saboda ganin an ci zarafinta. Ashe ƙarya ne. Mata sun yi ta live suna ba ƴan uwansu shawarwari kar su shiga hali irin na wannan yarinyar. Ashe ƙarya ne. Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim din batsa ce. Wallahi wani aboki na yana gaya min yake, wallahi sun matallahi group ne da su. Kuma bidiyoyin ta yafi guda 10. Allah ya wulakanta ki. Ni na sama kaina tunanin kushin magdaci yarinyar nan ban ji an dau mataki akai ba. A yi mutum irin wannan abun ba dau mataki ba. Matsiya ce a shi duk da sanin ta ake waɗannan abubuwan. To na natsi da Allah muna kira ga hukuma. Wallahi waɗannan a nemo su duk inda suke, in ba haka ba in musiba ta sauko wallahi kowa za ta haɗi. Ku duba mun da girman Allah. An hana kowa sakat a media, kowa maganar nan yake yi. Wasu abubuwa masu muhimmanci ma an bar su an dawo kan wannan maganar. Ana kashe mutane a can, ana waye duk an bari an dawo kanta saboda me? Saboda an ga an mata cin zarafin da wala ba taɓa yi wata ƴa mace ba. Kuma musulmai fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musulmai sun fara shirye fina-finan batsa. Allah wadaranki wallahi. Allah ya wulakanta ki. Allah wadaranki. Data ne da na kashe ina ta magana. Bare bidiyo akan yarinyar nan kwanaki. Mata da maza a comment section, musamman ma mata sa ta shiga comment section sa cewa bai kamata in ga haka ba, bai kamata in ga haka ba, ai bai kamata ba, in kanwata ce ai kaza wai mutu yare. To gashi nan yarinya ta bayyana karo ce. Ai babu ta yadda za a yi bidiyo irin wannan a ce ya trending, ba mu ga yarinya ta fito ta yi magana ba. Ba mu ga iyayen yarinya sun fito sun yi magana ba. Ashe da ma aikin ta ne karuwanci take. Aikin ta ne. Kun ji abin da bawan Allah ne ke faɗa, aikin ta ne karuwanci take. So dan haka babu ta yadda za a yi a ce wai ka zo ka aikata laifi so daya. Allah ya tuna ma asiri, abin ne mawuyaci. Ubangiji sai ya baka damar tuba. In ka ubangiji ya zarabce ka irin wannan ko kuma irin wannan abin ya faru, to tabbas ka dade kana yi, Allah ya tuna ma asiri. Kun ji da ma aikin ta ne. Dama an faɗa an ce a Najeriya akwai wanda suke da website na fina-finan batsa, wanda suna yin bidiyo na batsa su dora kuma su samu kuɗi a biya su. To ka ji irin sana'a ta, kun ji abin da take yi. To don haka mata da kuke zage-zage akan ta, da kuke hada live stream ku ta zage-zage akan an ci mata mutunci, an taba muku uwa, an ci zarafinta, to wallahi ku daina, kuma daina bata bakin ku, a koma wata mutuwar a social media gaba daya, saboda yarinya ba mutum ne arziki bace, ba mutum ne arziki bace.
tun da an ce an yi mata bidiyo har guda 14 kuma duka kowanne an duba an gana ta ne kawai tun daga nan na san cewar dama wannan dama halayya ta ce kawai ai daga yanayin yadda ake mata bidiyon bata nuna bata su ba ku daga lokacin ma ya kamata ku gane cewa tana son abu. Maganar yarinyar nan wai ba ita bace ba, ƙarya ne wallahi ita ce. Ha ba yan TikTok ina wanda bai kalli bidiyon nan ba, ina da full ɗin sa ɗaɗɗaya guda 60. Duk wanda yake so ya min magana faka yanzu in tura mai tun kafin ya daina trending bidiyon nan ga lambar waya ta nan. Faka mutane ku faka ku zo tura muku bidiyon nan ita ce, duk wanda yadda ita ce idan na ɗaya, wanda yadda ba ita bace idan na biyu. An zo gurin daidai nan gurin nake so a zo, kuma a daidai nan gurin zan yi magana. Al'umma ga wani abu da baku sani ba dangane da wannan yarinyar da bidiyon ta ya fita na tsaraici. Al'umma ga abin da baku sani ba, ga wa'ansu bidiyoyin ma sun ƙara fita kuma nata ɗin na tsaraici. Al'umma ina son in nuna muku wannan bidiyoyin nata, kowa ma sai ya ga wannan bidiyoyin nata a cikin wannan bidiyon. Amma al'umma ina da buƙatar duk wanda ya karo da wannan bidiyon don sunan Allah ɗari ba ɗaya al'umma kuma share din wannan bidiyon, domin saƙon yana da matuƙar muhimmanci. Ina son saƙon ya je har gurin iyayen wannan yarinyar da ita kanta wannan yarinyar. Shi yasa nake da buƙatar ku yi share din wannan bidiyon sosai domin saƙon ya je inda ni dan Habu ambassador ba zan iya takawa da kafata ba. Al'umma muna cikin bala'i da masifa. Al'umma mun shigo cikin wata rayuwa, wallahi al'umma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma muna cikin bala'i da masifa. Yanzu bidiyon wannan yarinyar ne wanda suka je suka yi sabgogin gaban su ita da saurayinta, ya zo ya fitar da bidiyon ta, shine yake ta trending ko ina ka zagaya a social media. Maganar da kawai ake yi wannan topic din da yanzu kawai yake yawo, in ba magana kai akan wannan bidiyon yarinyar nan da yake trending na tsaraici ba, to ba ma za a kalli bidiyon ka ba. Amma kun san wani abu da ya daure min kai kuma yake bani mamaki akan wannan abubuwan da yake faruwa. Yanzu akwai mutanen da suka tsira ido, suka zuba kunni, suna da bukatar in samu su wannan bidiyon na tsaraici na wannan yarinyar. Amma al'umma kuskuren da kuke yi da wanda yake yada wannan bidiyon na tsaraici na wannan yarinyar, wallahi kun fi su ma laifi su da suka aikata wannan abu. Abin da za ku yi masu fata Allah ya shirye su. Wannan kuma idan kaddara ce, amma fa Allah kan raba mu da mummunar kaddara. Alamu yana nuna wai har akwai wa'ansu mutane da suke mun magana wai in tura musu bidiyoyin wannan yarinyar na tsaraici. Wallahi kun bani mamaki kuma kun bani kunya. Wallahi in dai muna so mu ga daidai, mu gyara al'amarinmu, mu gyara abubuwan da muka san muna aikata su ba daidai ba, wallahi kowa akwai kashinsa a gindi. Wannan yarinyar ta ce ta fito fili. 'Yan mata wallahi ku kiyaye tambayar samari kuɗi. Maza ku san da 'yan matan da za ku kawo mu'amala. Iyaye ku san wace irin, ku san 'ya'yanku idan sun fita daga gida ina suke zuwa. Wallahi an shigo wata rayuwa yanzu kiwon ɗan adam ake ba kiwon dabba ba. Muna kira da al'umma Allah ya sa wannan abin da ya faru da wannan yarinyar ya zama izina ga 'yan baya. Masu kuma so su ga tsarecin wata, ya kamata ku yi kanku faɗa. Ku yi kanku faɗa. Duniyar nan ba komai ba ce, duniyar nan abar banza ce, amma an ji kunya. Wallahi Allah ya sauwaƙe. In dai za ki yi zina da namiji ko wani kaza, wai ki tunanin duk abin da zai gaya miki gaskiya ne. Alƙur'an gari ya ce rabi ƙarya yake yi. Ai zina tana sa ƙarya. Ki tambayi kowa, ki ji zina ta mai da kai ga muni, ga ta cinye maka arziki, ta hana ka zaman lafiya, ta hana ka kai kana zaune ka ji bacin rai ya same ka. Gashi kuma gaba ɗaya abu ne bai bi minti ɗaya ba, dan masifar rayuwa duk ka tara wannan kirawun din akan ka, ga kai ta laɓa kana ɓoye a sawa kan me ya ba da Allah. Kama je ka kwaso yes ka mutu, a ce a sanadiyar zina ce kwaso, ke gaba ki ɗaya zina ba ta da wata riba. Na rantse da Allah ba ta da wata riba. Ko lokacin da kake jin daɗin ma in zaka je ka aikata fasikancin ko wani kaza, duka minti nawa ne? Minti ɗaya wallahi, ko shi din ma da na sani kake. Dan asara a haka wani zai biya kuɗi ya kama ɗaki yayi kaza duk dan ya bauta wa farjin maki. Asararre wani daga nan zai tayi hawa wata uwa duniya, ya tafi zina, ya tafi kyautata zina, ya tafi cike littattafansa na gunshe dan. Da tafi wasu kuma daga nan ma kasar za su bari saboda su je su karɓo lasisin sa a gurin shedan, su je su yi zina su dawo. Allah ya kiyaye a tarar da
Su cewa justice for wannan yarinyan ku je ku fara kallon bidiyon kamun ku ce justice. Bidiyo ɗaya hudu kala daban-daban kuma babu wanda aka yi shi tana buge da cikin hankalinta take ta yi. Kamera har cikin ido ba wai an boyar da kameran bane. Kameran a kanta kamar haka ta yi ba maganan justice kawai dai Allah ya sare ya rufe asiri. Ba mu gama cin wannan plantain chips in ba maman Jawa ta sake frying wani plantain chips ta kawo mana we not receive double order. Me ya ka mata ina hankalinku yake? Ta yaya za ki je wai in ba rashin hankali iri na mace ba wai sai ka gafi wai namiji wai yana sa hannu akan breast naki yana stress da shi a Snapchat. Shame for una. Na ransa da girman Allah me yasa kuke bari maza suke using opportunity kai sai ka ce ba ku kwalwa a cikin kanku kwata-kwata. Wani fa namiji fa kina soyayya da shi fa ko hoton shi kika sa a status zai ce ki cire. To me yasa ku ba kwa yin hankali idan ya faru da wannan ba kwa taking ba kwa yin example ku sa limit ko za ki iskanci ba ki irin na 'yan matan TikTok wanda kike kallo da shago da sauransu nan duk su ma 'yan iskan ne amma menene suna da limit in everything you do. Put limit in ya zo nan ba zan yi ba I'm out. Amma kawai ke gashi nan kuma duk wa'inda videos yake fitar nan is all about love. Da zaran kin namiji zai miki abun da kin san cewa zai cutar da ke sai ce miki ko irin kinki sai ce ko baki yarda da shi bane shikenan ke kuma kin yarda da shi babanki ne to ko yan biyunki ne wallahi ba a trust yanzu. Trust someone at your own risk.